Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Azita Agro. Yau bidiyon da zamu kawo muku a cikin wannan channel tamu shine mai karin magana, wadda zamu dau ɗaya daga cikin karin magana da ake da su a cikin Hausa, wadda ake masa take Allah dai in ji mai da shan karmami. Mu shiga cikin bidiyon. So, idan misali ka fahimci wannan karin magana, Allah dai in ji mai da shan karmami. Sau da yawa Hausawa suna amfani da wannan karin magana yayin da mai kayi wani aiki wadda mai aikin da kai ba lallai bane a ce ya baka wata fa'ida da kake bukata. Mu kama misali mu dauka me ma'anar karmami. In ka ji an ce ma karmami, da yawa daga cikin matayenmu a cikin gidaje ma suna amfani da karmami ne wajen mai yin makamashi. To, wani fa'ida karmami zai baka yayin da ka dasa? Ba abin da zai baka. Yanzu misali mu dauka a gonakin mu ka je ka shuka gero. Shin kana tunanin wannan geron da ka shuka zai ka je ka nomi masara ne ko ka nomi dawa? Ba zai yi ba. To shine me zaka ji Hausawa suna amfani da wannan karin magana, Allah dai in ji mai da shan karmami. Domin me sun gudanar da wani aiki ko ka gudanar da aiki, amma me aikin da ka gudanar ba zai baka wata fa'ida da kake tunani ba ko kuma kake so. Sai dai me ya baka wannan abu nan. To kada mu manta, wannan shine karshen bidiyo namu. Kar mu manta da yin liking, comment, subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum, naku Abdurrahman Nasir.